Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye ina so in ɗan ja hankalinmu, musamman gwamnatin jihar Sokoto ko kuma in ce gwamnatin Najeriya kai tsaye, game da taro da za a yi na mauludi ko kuma birthday na Shehu Ibrahim Inyas a Sokoto. Alhaƙiƙanin gaskiya, ba za mu ce komai ba, saboda duk abin da mutum ya ɗauka shi zai ɗauka, amma muna so mu ɗan ja hankalin hukumomi waɗanda abin ya shafa, cewa shin wani mataki aka ɗauka game da matsalar coronavirus da take faruwa a ƙasashen duniya yanzu, ganin cewa wannan taro na Afirka ne, kuma wannan cutar an ce tana yaɗuwa fiye da yadda kuɗi suke yaɗuwa a hannun al'umma. To hakika muna kiran hukumomi da su tsaya su duba, su gani waɗanne matakai, ba mu ce a dakatar da taron ba ko kuma a hana ba, a'a, a duba a gani waɗanne matakai za a yi amfani da su domin kariyar al'umma daga wannan matsala ta coronavirus. Muna fatan wannan saƙo zai isa a inda ya kamata. Wassalam.